Mage. Da akwai mage a cikin ɗaki na. Ahir da gaske nake na ga mage a cikin ɗaki na baka ji na ne? Da akwai mage a cikin ɗaki. Da Allah ka yi haƙuri ka tashi mu je akwai mage a ɗaki na. Da annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Lallale, ka ce kuɗin garuwa ya tashi. Na san ba waya kake ta maza Allah sallallahu alaihi wasallam ka yi haƙuri. Awa shi ke san abin da kika yi baki kyauta ba. Wala ba zan ƙara ba. Ba zan ƙara ba ya haƙuri.